Aqif TV kudin na mana subscribe sannan kudin na mana kararrawa mun gode Ad-darsul ashir darasi na 10 ad-da'watu sirra kira aboyi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi in qada anhu al-wahyi ba'da zalika muddatan hatta ishtadda shauquhu wahayi yake wa manzo Allah tsira da mici Allah sabbata a gare shi bayan haka wal tsawon lokaci ba wa manzo Allah wahayi ba har sai da manzo Allah yana kwadayin a mai wannan wahayi sun manzala alaihi qauluhu ta'ala sannan Allah madaukakin sarki ya saukar da aya a gare ga manzo Allah tsira da mici Allah sabbata a gare shi inda yake cewa ya ayyuhal muddaththir ya kai abun lullubewa da bargo duk mala'ika jibril ya zo ma manzo Allah akwai lokacin da yake sa manzo Allah cikin firgici to sai ya zama yayi wannan lullubewa shine Allah ya saukar mai da wannan aya ya ayyuhal muddaththir ya kai abun lullubewa da bargo kumfa andir ka fito daga cikin wannan bargon ka je ka samu mutane ka musu gargadi akan abin da Allah yake so wa rabbaka fakabbir sannan ka girmama ubangijinka a cikin dukkan lamuranka wasu ya baka fadaihar sannan tufafinka ka tsabtace shi war rijza fahajir sannan wancan gumakan da ake bautawa ka kaurace musu wala tamnu tastaksir sannan kada ka yi kyauta kana mai bukata a kara ma ma'ana ka bada 10 saboda kana tunanin wanda ka ba 10 zai iya baka naira 20 wala rabbika fasbir sannan kasance mai hakuri dan ubangijinka fa bada sallallahu alaihi wasallam bi da'wati sirr da wannan ayat ta sauka sai manzo Allah ya tashi ya fara kiran wasu mutane wanda yake so su shiga wannan addinin musulunci khawfan min mufaja'atin nas dan tsoran kai ya afkawa mutane bi amrin lam ya'rifuhu da al'amarin da mutane ba su san shi ba mutane ne kawai suna cikin bata kawai kullun za a je bautar gunki aine kawai wata ran kawai sai manzo Allah ya zo ya ce musu a shiga musulunci kaga za su ji abun wani bako wani gungurungun to wannan shine bi amrin lam ya'rifuhu to wannan yana daga cikin abinda annabawa ne kadai za su iya kamar misali mutum yana da shagon shi yana sai da provision sai ka zo ka ce ga yau ba provision za su siya ba kira za a yi to kaga zai ji abin kamar abu ne ba mai yiwuwa ba to haka su ma suna cin wannan bautar kuma kan manzo Allah zai zo ya ce musu a shiga musulunci sai su ji abin bako ba su san shi ba abu ne ma wanda mustahil a wurinsu ba zai yiwu ba shine bi amrin lam ya'rifu walam yasma'u bihi kuma ba su taba jin irin wannan abin ba kawai kana zaune cikin abinka kawai wani ya zo ya ce maka koma wani abu shine walam yasma'u bihi kuma sannan ba su taba jin wannan abu ba fada ahla baitihi sai manzo Allah ya fara kiran iyalan gidansa shine da awatu sirran din wa man yasiku bihi min asdiqaihi da wanda ya aninta daga cikin abokansa to wannan shine a cikin hadisin akwai a cikakken hadisin da ga shine wasu suke cewa manzo Allah ya shekara 10 a Makka wasu suna cewa manzo Allah ya shekara 13 a Makka to wasu suna lissafawa ne da wannan ukun da ba bayyana kiran ya kira kowa da kowa ba ya shekara 3 a matsayin annabi amma bai kaiwa duk duniya shi annabi ba sai waɗanda suke kusa da shi ne kadai suka san annabi ne to shine wasu suke cewa ai wannan shekara 3 da bai bayyana wa kowa ba bata to shine suke cewa shekara 10 su kuma wanda suka san wannan shekara 3 sai suke hadawa da wancan 10 suke cewa 13 a garin Makka min asdiqaihi fa kana awwala man amana bihi min ar-rijali abubakar ya kasance a farkon waɗanda suka fara imani da manzon Allah a cikin maza wanda manzo Allah ya ce mai ka musulunta ya muce ya musulunta Allah ya kona matsayin manzon Allah ya yi ku abishi abauta ne to sayyidina Abubakar ne ya fara abinta da manzo Allah wa min al-mawali Zaid bin Harisata daga cikin barori kuma Zaid bin Harisata wa min al-mamaliki Bilal daga cikin wanda aka mallaka bayi kenan shi kuma sayyidina Bilal shine farkon wanda ya fara shiga musulunci
wa min as-subyani Ali ibn Abi Talib a cikin yara kuma kanana wanda suka fara karban musulunci shine sayyidina Ali karamallahu wajhahu wa min an-nisa'i Khadijatu daga cikin mata kuma wacce ta fara san musulunci sayyidatuna Khadija to wannan akwai khilafat wasu za su ce sayyidatuna Khadija ce ta fara san musulunci wani ya ce sayyidina Abubakar wani ya ce sayyidina Ali wani ya ce digga sun kana tarihi ma akwai sabon da zai ga yamma shine na hudu a cikin wanda suka fara musulunta to wannan Allah ne masani amma su sun sani ma'ana misali yanzu muna nan gida ɗaya da kai na ce ka shiga musulunci sai wani ya zo daga baya na ce shiga musulunci shi a wurin shi kila shine na farko sannan ga na gida to amma shi wannan a tarihin baya kadan zaka ji sayyidatuna Khadija da ta zo da manzo Allah lokacin da malaika Jibril ya ce masa kunfa anzir sai ta ce mai inni la arju an takuna nabiyya hazihi al-umma kaga sayyidatuna Khadija ta yi accepting tun wannan lokacin kenan wada Abu Bakr wa man yasubu bihi min quraish sai kira sayyidina Abu Bakr da wanda ya aminta da su daga cikin quraisha fa ajabahu jam'un kathirun minhum Usman ibn Affan wa Zubair ibn al-Awwam wa Abdurrahman ibn Auf wa Sa'd ibn Abi Waqqas sai mutane da yawa suka aminta da wannan musuluncin naishi a cikin su akwai sayyidina Usman dan Affan a cikin su akwai Zubair ibn al-Awwam a cikin su akwai Abdurrahman ibn Auf a cikin su akwai Sa'd ibn Abi Waqqas da dai sauransu da kiran sai wannan duka wannan suna cikin addu'awatu sirrani abba al-jahr bi da'awati suna cikin wanda ake bantattu ne wanda aka fara kira na kusa su shiga musulunci wa'in ne kenan wannan shine darasi na 10 Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode